Shugaba Janar Muhammadu Buhari ya bayyana abin da ya sa ba zai bar ma yaransa su ci gado ba. Shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya ce burin 'ya'yansa a gurinsa ya zama cewa shi ne wanda ya tarbiyyantar da su suka zama masu amfani, ba wai ya bar musu abin duniya ba. Ya bayyana haka ne yayin da ya kai gaisuwa ga Sarkin Daura Dr. Faruk Faruk a fadarsa da ke cikin garin Daura, wanda ke cikin garin Katsina a arewacin ƙasar. Abin da yake nufi mayar da hankali a kansa a koda yaushe shine ya tarbiyyantar da 'ya'yansa yadda za su zama masu amfani a kowane hali suka samu kansu. Idan wannan shine farkon shigowa channel ɗinnan namu na AS Sparta TV, daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ya gaya ma 'ya'yansa mata cewa ba za su taɓa yin aure ba har sai sun kammala karatunsu na digiri. Ya faɗa musu cewa bari taɓa musu gadon komai ba face ya bar su da ingantaccen ilimi, inji Shugaba Janar Muhammadu Buhari. Shugaba Janar Muhammadu Buhari ya yi kira ga iyaye domin su bar mu 'ya'yansu ingantacciyar tarbiyya yadda za su zama masu tsoron Allah ga yin biyayya ga dokokin ƙasa da kuma rayuwa cikin masu ilimi. An ɗaure shi tsawon shekara 3 bayan ya yi shugabancin ƙasa. A wancan lokacin, a lokacin ne ya fahimci amfanin bai ma 'ya'ya cikakkiyar tarbiyya. Ya gaya ma 'ya'yansa cewa babbar kadararsu shine abin da yake kansu, ba abin da suka mallaka ba, inji shugaban ƙasar Najeriya. Shugaba Janar Muhammadu Buhari ya ce ya kamata a koya wa matasa da ƙananan yara wannan darasi domin su fahimci tarihin cewa ya kamata su dinga girmama manya. Ya gaya ma Sarkin Daura zai dinga kai ziyara fadar akai-akai idan ya sauka daga mulki a shekarar 2023. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa a AS Sparta TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.